me aka faɗa miki akan Mahmud? Cewa aka yi an haife shi ba da aure ba, abinda aka gaya wa mahaifi na fa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikada, kana da abin faɗa? To duk wanda ya faɗa miki haka ƙarya ne. To me gaskiyar al'amarin kenan? Ni ne nan uban Mahmuda, kuma auren sunna muka yi da uwarsa muka haifi Mahmuda. Mahmud, na ji ana ta cece ku ce a kanka, me yake faruwa ne? Kada ka ƙara shiga rayuwata, ka bar ni in yi rayuwata yadda nake so. Wato wannan ba karamin kuskure ka aikata ba. Oke, haka ma za ka ce? To ba matsala. Presdo, Sumayya fa ta mutu. Ta mutu? Presdo fa ya tsorata, amma ke me zaki iya cewa? Maya Presdo ya zame miki masifa a rayuwa. Sumayya, to ke me zaki iya cewa? Kuma ni ma zan zame masa masifa a tasa rayuwar. Presdo, ka ji fa abin da Sumayya ta faɗa. Bai kamata ku Bai kamata ka mare ta ba Presdo. Barka aka mara? Kana tunanin zaka iya min barazana ne? Daga faɗa ma gaskiya. Aka ce babarka aka mara. Abale, ba ruwanka a cikin wannan rigimar. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Amma dai girma ya faɗi.